Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanka da zuwa AAAK One Hand Engineering and Computer. Duba da la'akari da mutane suna iya zuwa su sayi kwamfuta da hannunsu sabuwa ko kuma second hand ko kuma su kwamfuta dai normal kwamfuta wadda ba za ka ce sabu ba za ka ce tsofa ba. To suna yin wasu 'yan kuskure da haka mutum ya sayi kwamfuta amma bai san ya za a yi har operating ɗin ta yadda ya kamata ba. Don haka yau na shirya muku bidiyo akan operating system. Zan Allah kafin mu shiga wannan bidiyo ina da buƙatar ku yi subscribe ku share wannan bidiyo don kowa ya amfana. Abin da nake so in gama a yau, idan har ka sayi kwamfuta sabuwa ko London use ko kuma wani kwamfuta da kake so ka amfani da ita, farkon abin da ya kamata ka fara yi ka san wani irin window ka install, sannan kuma ka san wani irin software za ka yi amfani da su. Sannan ina so in lissafa maka wasu abubuwa kamar haka. Na farko dai ba za ka ji ba, na ɗaya idan ka sayi kwamfuta yana da wasu abubuwa gaba ɗaya kamar haka. Yana da kyau a ce na ɗaya san irin wanda da ka install, kuma ya kasance ka san irin ainihin operating system kake amfani da shi, sannan ka san irin software ɗin da kake so ka yi amfani da shi, sannan kuma ka san me kake so ka yi. Ana so ka yi connecting a internet offline aiki kake so ka yi ko kuma online, don akwai different install ɗin da za ka yi online work su kuma offline work. Na ce online ina nufin wanda za ka yi connecting da internet, na ce offline wanda kuma ba za ka yi connecting da internet ba. Don ganin yadda wannan bidiyon yake kasancewa, ina so don Allah ku biyo a cikin wannan bidiyon na ku yanke komai daga cikin wannan bidiyon. Insha Allah zan nuna maka ya za a yi shirya kwamfuta ka zama yadda ya kamata ko kuma ka dinga aiki ita yadda ya dace. Don ganin yadda wannan abun yake kasancewa, ina so ka biyo ni a cikin wannan bidiyo ka gaya ya abun yake kasancewa a cikin wannan. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da safiya da fatan kun tashi lafiya. Duba da aka yi da na ce zan kawo bidiyon ya za a idan mutum ya sayi kwamfuta me ya kamata ya fara mata. Ga bidiyon za mu fara shi kamar haka. Idan ka duba da kyau wannan kwamfuta guda biyu HP ne da ainihin asa. So duba da aka yi wannan HP na babu na caji a ciki, abin da nake so zan yi amfani da wannan asa din akwai caji a ciki. Walau ka siyo Dell, walau ka siyo asa, walau ka siyo Asus, walau ka siyo Toshiba da dai sauran duka product na kwamfuta ko HP duka dai gabaki daya, abin da ya kamata ka fara kwamfuta in kai ka fara install din sabon window. Saboda kada bidiyo ya tsaya ba kowa ya tsayi ba kowa ne ya san yadda zai install din window ba, shi ma zan zo muku bidiyo akan ya ake ana install din window. Mutane su yi hakuri sakamakon bidiyo na yana rawa saboda babu star ne, ba ni da star. Abin da za ka yi anan, ka gari an rubuta ka kunna window saboda ta rubuta maka launch start repairing recovery. Abin da kuma a ƙasa ta rubuta maka start window ne. So tari idan mutum ya kace kwamfuta a window saboda tana nuna masa irin wannan, to inda ya kamata ka yi shiga start window na normally sai ka danna enter. Kada ka manta kana da One Hand Engineering and Computer. Allah ku kuma wasu saurari na share da bidiyon. Wannan bidiyon zai nuna maka idan ka sayi kwamfuta sabuwa ko London use ko failing use ya ce maka farkon abin da ya kamata ka yi duk lokacin da ka san ka sayi kwamfuta a hannun wani ko kuma a kamfani, kamar daga wannan flat shi ainihin software ne da ake install din window a kansa. To za mu yi muku bidiyo ya za a yi ainihin install din window. In ka lura waɗannan flash ne guda 4 ko guda 3 nake da su, na riga na yi driving ma'ana na saka window 7, window 8, window 7, window 8, window 10. Abin da ya kamata ka yi maimakon ka je ka so plate wannan da kan yi nan na maka shi wannan plate na window 7 yanzu an wuce wannan zamani yana crashing, amma in kai amfani da flash ka je kai downloading sai kai repost yadda ake repost din video yadda ake repost din window a ciki mun riga da mun yi bidiyo a kai, amma za mu sake yin bidiyo na Hausa yadda kowa zai sanya zai yi repost din window. Kada ka manta in ka sayi kwamfuta abin da ya kamata ka fara mata yanzu na gama install din window successfully, na gama sa mata sabon window. To abin da ya kamata ka sani a fara neman security, amma antivirus sa masa. Zan sa mata security guda biyu. Antivirus din kala biyu, akwai Abbas da nake so ne amfani da shi, sannan kuma akwai Smart. Antivirus suna nan da yawa iri amma waɗanda suka fi latest aka fi amfani su zan muku bidiyo a kansu. Ɗaya za mu baka shi free ne ba sai ka sayi ki ba, ɗaya kuma gaskiya sai ka sayi ki ne, wanda sai ki 300 naira 3,500 naira 6,500 3 user kenan, ko user kuma naira 17,500. Kuma da crack wanda za mu sayi maka a naira 100. Wannan hard drive ne da na ɗauko baki. To wannan hard drive na yi storage ɗin abubuwa da dama a ciki. Zan zo in saka shi a cikin kwamfutar nan na saka shi fara install ɗin. Ya zan yi fara install ɗin ainihin security antivirus.
ku ɗauka cewa nan kai ka sayi kwamfuta ka sayi ta kaji ka sa mata window, sakamakon ba kowa iya install ɗin window a kwamfuta ba, shi ma za mu zo a kansa, shine operating ɗinmu na biyu, ya za a yi ka install ɗin window a kan kwamfuta. Bayan ka install ɗin window sai kuma kai amfani da wannan bidiyo na gaya maka zo ka sa mata antivirus. So zan fara in je zan shiga my computer. Idan na shiga my computer yanzu zan shiga, za ka ga yadda hard drive na zai nuna, gashi nan ya nuna min kamar haka. Bari in maka zoom in yadda za ka fahimta. Idan ka shiga hard drive naka, to a inda ka ajiye ainihin Windows 7 ba abinda inda ka ajiye store ɗinka, wannan shine ainihin local disk, wannan shine window da local disk na ma'ana window da ke kai, to shi kuma wannan shine hard drive na external da na saka a ciki da wannan system reserve. So a cikin wannan jan da kuke gani shine storage na ajiye abubuwa da dama, su antivirus, su Microsoft, Corel Draw, SDI da sauran safasafai da millions of safasafai. Ina da software ya fi kwaya 1000 a cikinsa. So abin da zan yi zan nuna muku ya za ku yi activating window. Farko idan ka sa wa kwamfuta za ka yi abin da ya kamata ka fara sa mata shine winra antivirus. Wannan ita ake kira winra. Zan yi install din winra. Ita me ake nufi da winra? Ita winra wata abu ce wadda idan baka ita a kwamfuta kai da koda kai da download software ko kuma tura man software, za ka software din yana gani fari ba za ka iya ganin me ya ce. To yanzu zan je in sa winra. Na riga na install din winra. Idan na yi install din winra successfully, gashi yanzu ina kokarin in install din winra successfully. Yanzu ka duba da kyau kuma ya kasance lalle kwamfuta ka akwai lokacin da wata kwamfuta in kai za ka ba ta network. Ka ga da wannan kwamfuta ba sai kai driving ba. Akwai kwamfuta da kai dole kafin ka ba sa mata antivirus sai kai driving da SDI ko kuma da driver pack solution. So abin da zan yanzu na riga na gama install din winra. Na nuna maka cewa wannan kwamfuta ita ba sai an yi driving ɗinta ba. Dan akwai kwamfuta da kai driving za ka ga network card ba zai zo ba, da sauransu bluetooth, sauransu kuma ainihin graphics VGA card kenan duk ba su ba sai kai driving. Wannan kwamfuta ba ta bukatar sa, da yawancin new model kwamfuta ba sa da bukatar wannan. Abin da nake so in install, ina son install din smart antivirus. Crack one ba, ina son samu key wannan install zai fara min aiki. Okay, me ya kamata na yi yanzu? Zan je inda kuka gani wannan duk file na kuka na zipping files ne, saboda ni ina aje file ina a zipping. Zan koya muku ya ake ana aje file a zip. Amfanin aje file a zip file, babu wani mahalukin virus zai zo ya taba maka su, ko da ya zo zai tare da kamar kayanka a cikin product. So idan kai yanzu dole ne yanzu zaka yi install din wannan file din na sai kai extra, kada wani wutar ya je ya ga nasa daban ba da na a'a, ni na yi zipping din su. Shi ma zipping din su bidiyo ne mai kansa guda, sai an koya maka ya zaka kai zipping nasu. Yanzu ina son je kansa ainihin antivirus na in yi extract. Akwai wani abu da ake kira extract, kada kuma ku subscribe Allah kuma na share din wannan bidiyo. Wato shi wannan extract da kake gani idan ka fara install din wannan a computer ka, ko da ka haɗa file za ka yana nan ya kamar alamar CD room. Yanzu dai extract nake, amma da gani yanzu hakan na extract ne. Ma'ana extract in ka je kan ainihin zipping file kai right click, in kai right click zai ainihin baka zaɓi da za ka yi extract ko kuma kai post. Yanzu abin da zan yi ina son yi extract zai kuma desktop ɗin kwamfuta na, maimakon da can a gana taɓa desktop, to da can yanzu ba a kan kwamfuta na yake ba, yana cikin hard drive ne. Yanzu zai koma screen ɗin kwamfuta na. To idan na koma screen ɗin kwamfuta na zan gani yanzu in ƙara extraction na shi. Kaga yanzu ya zo gashi nan mai alamar, gashi nan kana ganin shi mai kamar da alamar property, ka gan shi nan to ina extraction na shi. Kaga na karauta extraction file, ina extraction na shi zai zama guda biyu. To kaga yanzu ya zama guda biyu, ga extracting one ga kuma ainihin zipping file one. To abin da ya kamata in yi zan shiga wanda ake kira extracting one, saboda dole in kana so ka yi. Kaga su nan gashi ne maka makin na saman shine wanda aka yi zipping, wannan kuma wanda ne extracting yanzu. In ga extracting din file zai sake baka irinsa, amma kwafansa shi kuma wanda zaka iya shiga kai aiki da shi. Abin da ake nufi da extracting file, wato in kai extracting file ba shi ka riga ka bawa file din kariya ne, ba wani virus zai iya taba shi. To yanzu abin da za a yi na riga na extracting, ina so in je yanzu in maka install din smart antivirus. Bari in kuma baya sakamakon maka zoomin ka fahimtar da farin ya zoomin din bidiyon da, saboda yana da yan wasu rikice-rikice. Ga wasu aro nan nayi guda biyu, zan saita maka ganin ka fahimta. Zan yi maka zoomin ka gane me nake nufi da wayannan key da nake magana, saboda sautari wannan antivirus yana da rikitarwa wajen sashi. Dan baka sa shi daidai ba zai maka aiki yadda ya kamata ba. Yanzu ina so in yi maka zoomin, na maka zoomin yadda zaka fahimta. Sorry, kaga wannan koren shine smart din, shine ainihin raw file, sannan kuma ga inda aka rubuta key, ga inda aka rubuta crack software. So zaka taba wannan da aka rubuta koren din smart antivirus 2020 din kai ka taba shi. Bayan ka taba shi a ƙasa can za su baka alamu da zaka taba. Na clicking nan yanzu na taba,
yanzu zai bani dama zai ce maka wai program waye to kai abin da ya kamata kai ka ce masa okay ka da abin da yake faɗa. To can ƙasa za ka ga can ya nuna ƙasa gashi nan ya fito zan maka zoom in idan da ka ce ma English ne ka taba ka ce okay ka zo ka taba next. In ka taba next ne ka jira shi zai gama install. Yana gama install zai nuna a cikin screen to ba wai da kai install ɗinsa ya fara aiki ba a'a zai aiki amma kuma akwai aikin da ba zai iya ba idan wani virus ya zo zai iya cewa ba zai iya cire shi ba. So ku kula da kyau gaskiya wajen wannan antivirus daidai ka gama zaka zo gurin da aka rubuta setting a daidai gurin da aka rubuta setting sai akwai wani gurin da aka ce ma smart product and user name da kake so ka sa a kasan zaka sa product key sannan kuma ga inda aka rubuta ka sa name sunan da kake so ya zama kai. To kada ku manta gaskiya wannan shi ba free bane ba ana sai da ainihin key din direct. So abin da nake so da ku bai bukatar kidin wannan ko da kayan sun ɗin shi aka zai maka aiki amma ba zai maka aiki yadda kake so ba. Kamar a misali ka ce ka kawo soja ne na gadin ka ce kuma ka kawo ɗan sanda ko kuma ka ce ka kawo mafol ko kuma ka ce ka kawo ɗan bijilanti ko ka ce ka kawo mai gadi kaga kowane da akwai sanansa. To yanzu zai maka aiki kamar in ce maka da ɗan sanda ne a kwamfuta ba soja kake da shi ba. To abin da ke so da ku ga mai bukatar wannan kidin ya zo ya min magana in yi min magana zan sayar masa da kidin nan naira 300. Amma in siya za ka yi hannun su kwai ka sai shi 3 user naira 2,500 ko 2,500 ko 3 user kenan. Amma ni in ka siya 300 hannuna 300 zan sayar maka da shi sai in baka shi a link ko kuma in baka shi a ainihin WhatsApp ko Facebook duk dai ta kashe kafofin yaɗa labarai da kabin insha Allah zan baka shi. Ka gani in so kake ka siya direct anan ma za ka siya nan ma zai baka pass. Allah kada ku manta ku subscribe kuma na share wannan video saboda kowa ya amfana. Ok, mun gama da smart yanzu ko da ka saka wannan ka dauka cewa kana dan sanda mai tsare maka kwamfuta ka ba soja ba an ka so ka samu zama soja na tsare maka kwamfuta babban tsaro to ka kasance ka ga yanzu antivirus din ya fara mun aiki gashi na har ya mun fine ne ya nemo wani virus a cikin wannan kwamfuta a guda uku. Zai iya cinye maka su ba ruwan sa shi zai cinye su. To ok, abin da zan yi zan je samu ku su Abbas yana da karfi fiye da bakwa tunani dan ya so ya kuwa wancan hede kai kowane yana da amfaninsa. Dole za ka iya cewa a wani gurin wani ya kwana amfani to shi ma yanzu zan zo in extract ɗinsa kamar yadda na extract ɗin wancan files ɗin da na extract ɗin wancan files yadda na wancan extract shi ma zai koma a screen ɗina zai fito sai in je in install ɗinsa a gan shi nan gurin shi ma ya extract. So idan ya gama extracting files zan zo in install kuma wato aikin na ne ya zama kamar guda uku kai bai zama zai zama maka haka ba saboda na riga already na riga na zipin file. Zan zo in gaya muku me zipin file zan yi magana akan me zipin file masu aikin kwamfuta sun san me nake faɗa ko kai da baka aikin kwamfuta ka gane me zipin file ga ina buɗe yanzu ga antivirus a cikin zan clicking sai ce min yana da buƙatar yayi waye in ce masa okay yana bani alhaucin ne cewar gashi anan wannan na da sign in din akwai okay a gurin kai ka taba okay ce ka yadda da abin da ke so yi za ka jira shi a few minti zai dago bayan ka jira shi a few minti zai dago idan ya dago mutane su yi haƙuri sakamakon bidiyo yana musu rawa haka sakamakon bai kamata a ce bidiyo yana rawa ba ya kamata bidiyo tsaya yau na ba da stand ban da stand kuma na yi alƙawarin zan kawo bidiyo nisa na yi wannan bidiyon a haka kada ku manta kuna iya yake wani hannun injiniyar a yau Allah ku yi subscribe kuma share wannan bidiyo ok idan ka duba ya nuna maka ka taba install zan dawo na nuna maka daidai gun da ka gaci ma your Abbas ka gane premium security install in this program too don't turn off your computer abin da ke gaya maka fato fa ba sun ta fara install kakka yadda ka fara ka je ka kashe kwamfutar ka baya da bukatar wayan baka da caji ko kuma ban da wuta a jiki kuma ce na kama installin sa an dauke wuta abin yana kawo matsala yakan iya sa window ya corrupt me window ya corrupt ka zo kunna kwamfuta ka taki budewa kuma da ka kunna ta wani abun ya taimaka samtun waye ya stopping working waye tana taimaka iskanci dole kai kuma ta mutu amma insha Allah in kana bibiye da ni a hankali zan nuna maka ya za a yi install din window ma akan kwamfuta kuma ya za a kai reposin ya za ma ka samu window din ba haka reposin ina sa kuma ka je ka install akan kwamfuta kada ka manta kana AAK one hand engineering arewa computer muna so mu koyar da mutane abin da muka sani hardware and software wannan aikin da muke shi ake kira da software ba la'akari da mun riga mun yi hardware bangaren da zamu kwance kwamfuta akwai videos na nan na bangaren hardware ya za a yi maka tracing in problem akan kwamfuta ko ya za a kai fixing din wani problem na kwamfuta haka
duk da akwai su insha Allah, saboda ba lokaci ne editing din bidiyo yana mun wahala, kafin tsaya a ɗau bidiyo ma yanzu yana ɗan ba mu wahala, yadda ku yi haƙuri da duk abin da kuka zo ku samu. Sannan duk wanda yake da tambaya kan bidiyo in ya ga bidiyo na a YouTube zai iya tsaya ya typing rubutu ya gaya min meye matsalarsa da bidiyo, insha Allah zan masa respond, insha Allah zan masa respond, insha Allah zan masa respond. Sai dai a lokacin da ka tura bai zama lallai a ce ka same ni na online ba, mutane sun ci gaba da yin haƙuri, saboda duk wanda ya ce zai koyar da wanda za a koyawa sai an yi haƙuri. Wata ran shi mai kowa zai iya cewa ya ɗan gaji, wata ran kuma shi mai koyar da zai ce ya gaji. Za ka ba shi lokaci a few minti, ɗan jira shi a few minti, saboda sai ya ɗan lokaci ya, saboda zai gama install ɗin dukkan program ɗin da kake da buƙata a ciki. Kada ka manta ka bi doka a wajen install ɗin wannan antivirus ɗin, sakamakon shi duk da wannan antivirus ɗin free ne, komai nasa kiɗin nasa duk zan ba ku. Din in ka zo kana tambaya a ina ne za ka samu, zan ajiye muku shi inda ya dace, wanda ya ga yana da buƙata sai ya min magana. In dai yawan magana ne san ta ina zan nemo masa shi da tura masa shi ya downloading, sannan ya je install ɗinsa. Za ka ba shi a few minti, ka yi haƙuri da ya gama install complete. Bayan ya gama install complete, ya gama install complete installation, sannan za ka je kai ainihin ɗauko kiɗin ka sashi, saboda ko da ka gama complete installation ba ka yi abin da zan yanzu ba, aikinka akwai shawararsa. Kaɗan ba shi lokaci, shawara kaɗan ya ma gama, zai yi ainihin complete. In yi ainihin complete zai ɗago, sai mu je mu yi ainihin ƙarasa aikinmu na install. Daga nan shi kenan mun gama da yin ka sayi kwamfuta me ya kamata ka fara mata, sai kuma shiga operating system. Idan ka lura da kyau gashi yana gama install, gashi har ya nuna a nan gurin, kaga can da can har ya fito ya nuna, gashi ya nuna alamun sa a nan gurin. So yanzu abin da ya kamata mu yi, za mu zo mai clicking, in muka clicking in ya buɗe kai inda za mu je mu ainihin ainihin karasa aikin mu da za mu saka masa key, saboda ya zo da key. In ka clicking nashi yana da ɗan ɗau lokaci, ko kai a kwamfuta kan kasa dan yi hakuri, kuma kakka ce ko na website zaka je ka dauko wannan, a'a, saboda in ka ce zaka je ka dauko shi a kowane website akwai problem. Dan gaba za mu yi hoto, idan ka zo da kyau ya ce ma your subscription is not available. So yana gaya maka cewa abin da kai subscription, ma'ana da kai install din is not available ba. So me ya kamata yi? Daidai da ka rubuta koren rubutun nan za ka taba ka ce subscribe. So in ka taba shi zan taba shi in je yi subscription din yadda za ka yi. To subscription din bana mai bayan ka riga ka yi, in ka taba shi din sai ka zo nan ƙasa inda nake taba, gashi nan gurin inda aka fita enter activating code, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai ce maka je ka dauko key, ka duba dai abin da nake kai, ka taba wajen nan gurin da ka na taba, gashi nan gurin amma zumun nan ƙasan wajen rubutun nan koren nan, sai ka taba shi. In kai clicking da kyau ka ga abin da nayi, to zai kaka daidai nan gurin. Idan ya kaka daidai nan gurin, da kuma abin da ya kamata kai sai kai abin da nayi daidai nan gurin, ga inda ya kaka nan gurin, ka je ka taba ainihin desktop ɗinka. Bayan ka taba desktop ɗinka zai kaka ainihin inda kake da wancan key din, ka na sa key a can, sai ka taba shi ka dauko shi. Ka taba shi da kai da dago nan gurin, sai ka zo ka ce masa ka ga key din ya dago ya zo nan gurin. Daidai kana taba zai ce kai ka desktop, in ka desktop sai ka dauko wannan folder da muka extract na activate, ko key a cike ka click na iya zai kaka nan, kaga abin da ce ma this computer is protected. Wannan computer taka da kake gani an kare ta. Allah kada ka manta danna mana subscribe mana share wannan bidiyo.